Farin wata, sha kallo. Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Bilkisu labaran mai gabatarwa na gidan talabijin Farin Wata. Nake muku barka da sabuwar shekara. Sunana Hafiz, wanda aka fi sani da mai gilas. Ni mai tace hoto ne a tashar mu ta Farin Wata sha kallo wacce take garin Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umar Salisu Yahaya. Kuma ni presenter ne a tashar Farin Wata TV. Ina ma dukkanin al'umma murnar sabon wannan shekara na 2024. Ina fatan Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan shekara. Allah Ubangiji ya kawo mu kasar mu zaman lafiya, sannan Ubangiji Allah ya kawo mu kasar mu ci gaba mai daurewa. Allah ya sa shugabanninmu ya riko da hannunsu domin aiwatar da abubuwa na alkhairi. Ina muku barka da wannan shekara. Sunana Aliyu Abubakar Abdulkarim. Ni mai tace hoto ne a gidan TV na Farin Wata sha kallo da ke garin Abuja. Barkanmu da sabuwar shekara. Ku ci gaba da kasancewa da Farin Wata sha kallo. Mun gode. Masu kallon mu, barkanmu da wannan sabuwar shekarar. Sunana Mikael Muhammad Said, ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM, kazalika da gidan talabijin na Farin Wata. Ina muku barka da sabon shekara. My name is Biobele Dawari Boko. I am the General Manager of Vision Media Services, operators of Vision FM 92.1, Vision 92.1 FM, and Farin Wata Television Network. We are happy to have you, our listeners and viewers, in 2024. 2024 for us is a great year of greater achievements, and we hope that we will all go together and achieve the great milestone that we are set for ourselves. Happy New Year, wishing you the best in 2024. Sunana Umar Suleiman da ke kawo muku labarin wasanni daga wannan tasha mai albarka ta Farin Wata sha kallo. Barka da sabuwar shekara, da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Farin Wata sha kallo. Sunana Boyga Onaduro, ma'aikatan Vision FM. Barkanku da sabon shekara, a ci gaba da kallon Farin Wata sha kallo. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sunana Ibrahim Matazu, mai gabatar da shirin kasuwancin ma yau. Barkanmu da shiga sabuwar shekara, ci gaba da kallon tashar Farin Wata sha kallo. Sunana Elizabeth Joshua, front desk officer na Vision FM da Farin Wata TV. Barkanmu da sabuwar shekara. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu na Farin Wata sha kallo. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Haruna Abdullahi, direba ne a gidan TV Farin Wata sha kallo. Muna muku barka da shiga sabon shekara. Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairinta, Allah raba mu da sharinta. Assalamu alaikum. Sunana OJ Matthew, ina aiki a Vision FM 92.1 Abuja. Barkanku da sabon shekara. Ku ci gaba da kallo Farin Wata sha kallo. My name is Yahya Yusuf. I'm an engineer in Vision FM and Farin Wata. Happy New Year to everyone. Keep watching Farin Wata TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku. Sunana Ibrahim Muhammad, editor, cameraman, wato mai ɗauka da kuma tace hoto a cikin tashar Farin Wata sha kallo. Barkanmu da shigowa sabuwar shekara. Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kallon Farin Wata sha kallo. Suna Tanimu yan Magaji, ni direba ne a Vision da Farin Wata. Barkanmu da sabuwar shekara, ku ci gaba da kallon tashan Farin Wata sha kallo. Barkanku da sabuwar shekara. Sunana Austin Agabi, ni ne GM marketing na kasuwanci kenan. Ku dinga kallo Farin Wata shan kallo a wannan shekara. Sunana Sadiq Nuhu Sabon Hussein, mai shiryawa da gabatar da shirye-shirye a gidajen rediyon Vision FM da ke Najeriya da kuma a gidan talabijin da Farin Wata shan kallo. A ci gaba da kasancewa tare da mu a gidajen rediyon Vision FM da Farin Wata shan kallo, musamman a wannan sabuwar shekara ta 2024. Muna fatan Allah ya sada mu da alkhairi da ke cikin wannan shekara. Da fatan za a ci gaba da kallon mu a koda yaushe. Farin Wata, sha kallo.